gani sai hange, dan abin kunya wai sai mun wuce suke yin hange. Gashi giwa a daji ba ta wange, gashi ko kunya ba sa ji. To ina masoya official Ado Gwanza TV. To ga taku fa tazo, ga ai gida tazo. Sabuwar waƙar Ado Gwanza ta fito mai suna Ana Kira Na Gwanja. Wannan dai waƙa ce wacce mawaƙi Ado Gwanza ya rera ta da kansa. Kuma na san dukkan masoya na wannan gida za su ji daɗin ta insha Allah. Dama mun gaya muku kamar kullum in dai kana tare da official Ado Gwanza TV. Official Ado Gwanza TV kullum tana nan ne tana ta bibiyan mawaƙa da shahararrun 'yan fim. Da zarar sun yi waƙa za a kawo muku. Kai dai ka kasance ta cikin wannan bidiyon domin sauraron wannan waƙa ta Ana Kira Na Gwanja. Na san masoya da yawa za su ji daɗin ta. Kai dai abin da za ka kai ka danna alamar subscribing da liking da sharing yadda 'yan uwa za su amfana su ma su gani da zarar mun ɗora update ɗinmu. Wannan shine. Kasance da official Ado Gwanza TV har kullum domin samun update da mun ɗora. Abinda za ka kai ka danna alamar ƙararrawa subscribing kenan insha Allahu da zarar mun ɗora za ka gani. Domin wannan tasha ce wacce ta yi shuhura za ta ke kawo muku update akan mawaƙa, manya-manyan mawaƙa kai har ma da ƙanana. Kun san dai a fagen waƙa in aka ce Ado Gwanja, aka sawo Nura M Inuwa, sarkin waƙa irin su Ali Jita. Kai ka saka sarkin waƙa, ka san waɗannan mawaƙan ana ji da su a Kannywood sosai. Da mawaƙa masu tasowa irin su Salim Smart, ga su Auta Waziri, ga su Auta MG. Duka waɗannan mawaƙan insha Allahu in dai kana tare da wannan tasha tamu za ka ke samun update na waƙoƙinsu da zarar sun ɗaura. Abin da za ka yi kawai shine ka danna alamar liking da alamar subscribing ta ƙararrawa da sharing yadda zarar mun ɗora za ka gani. Official Ado Gwanza TV.